gama har uban naki ya shigo. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Jigawa, haba zo mana illele na me faru? Me yasa ke kuka? Ba mama ce ta ce za a min auren dole ba. Auren dole? Ina da yan ba mutu za ki yi miki auren dole? To wai ma tsaya, wai wata ce za ta aura miki? Wai wani tsoho ta ce za ta aura min kuma alƙur'an ya fi ka haifa kansa duk farfara. To, 'ya'yan zamani. To kinga, Jigawa, yanzu ki kwantar da hankalinki. Gaya min wa kike so? Ni Alhaji Mustapha Sulalabi ɗin ke so. To kinga, ki sanya a ranki wannan 2023 din zan ɗaura muku aure tare da ke da shi. Na gaske ba. A da gaske mana. Shi yasa da ke son ka sama da mama. Wannan saƙo ne daga shugaban ƙungiyar Gobe ta Allah ce, wato Alhaji Adamu inda layi harɗo.